babu shakka wannan abun bakin ciki ne kaga yarinya ta sa wata riga matsatsa ta sa wani wando matsatsi in an yi sa'a ta dauko hijabi ta sa kai da ganin ta ba sai an ga maka ba tana tallar fasikancin ta tana tallar cewa ita fasika ce to babu shakka wannan laifi ne babba ko ba komai kowa ya sani Allah madauki sarki yayi kira zuwa ga sa hijabi Allah ya ce ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'mini yudnina 'alayhinna min jalabibihin yayi umuni da sa hijabi rashin sa hijabi dabi'a ce ta mutanen jahiliya daga Allah ce la tabarraju da tabarrujal jahiliyatil ula sannan duk da ba sa hijabi tana yakar kanta da miyagun dabi'u tana kira zuwa ga yin alfasha da yin barna dan haka wajibi ne uwaye su ji tsoron Allah malaman makarantun islamiyya su ji tsoron Allah malaman makarantun boko su ji tsoron Allah uwaye dukkanin mu ji tsoron Allah mu dinga sa ido kan wayannan yan matan muna musu nasiha a matsayin mu na uwaye maga'isa muna lura da su kuma sauran mutane duk wanda ga irin wannan shiga din yayi magana ki ji tsoron Allah haka bai dace da ke ba sai dai muna so mu fadakar duk lokacin zaka yi mata nasiha to idan kai zama na wani gehe idan mutuna wani gehen kwarai kada zama kana kallo kana wa'azi bai yi ba lalle ka kauda ido kana mata wa'azi bai Allah ki ji tsoron Allah wannan shiga ba ce da kyau bata dace da ke bata dace da musulunci ba kana isar da wannan sakon take kawai kwarai kaka tsaya idan kai haka nayi haka wancan yayi sai ga wannan banna ta ragu musamman ma yanzu gashi ranar idi muke huskanta rana ce mai kadari a wurin Allah wala tukmilul iddata wala tukabbirullaha ala ma hadakum wala alakum tashkuru rana ce da ake godiya ga Allah saboda bai wanda ya muna ta cika azumi rana ce da ake godiya ga Allah saboda ranar rana ce mai kadari mai falala mai matsayi to da haka uwaye dukkanin mu ji tsoron Allah mu san irin kayan da yaran mu za su sa ku mai yaran ku hijabai masu kyau masu kauri hijabi wanda zai zama har kasa yana jan kasa wanda babu ado a cikin shi kowanne magidanci yayi haka malaman makarantar su fadakar malaman islamiyya su fadakar kafofin watsa labarai su fadakar a ta magana kan wannan kamar yadda nake taji a rediyon Kaduna suna ansa wani shiri na fadakarwa ana nuna ba burgewa bace kisa gele ana magana ana nuna muhimmancin sa hijabi a lokuta masu muhimmanci irin bayan an gama labarai ko wani abu irin wannan to ya kamata a san mawadatan mu ma anan su dauki nauyin wayar da kan musulmi a gidajen radio television ya zama duk lokuta masu muhimmanci da ake ganin mutane suna sauraron wayannan kafofi a dinga magana kan muhimmancin hijabi a dinga magana akan hadarin tsareci da talata tsareci da hadarin sanya gele da hadarin bayyanar da ado Allah ya ce wala yubdina zinatahun kada su bayyana da adon su sai ga wanda Allah ya zana to ya kamata mu ji tsoron Allah domin mata suka lalace a cikin al'umma to matasa za su lalace idan matasa suka lalace ɗan mata suka lalace al'umma kuma ta lalace da haka mu yi kokari mu kebo su Allah ya kebo su ya ganar da su su zo su bi Allah su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su bi tsarin addinin musulunci su mutunta kansu